zuciyata tunda kin sace rayuwata, zauna nan auta a mata da ke zana mura sabon sai da ke sai da ke sai da ke zo ki fila rayuwa, sai da ke sai da ke sai da ke zo ki fila sabon salo. Wannan shine reaction rawan wakar bidiyo sai da ke na Aliyu Zaki. Rijiyar so tana da zurfi kuma na kasa tsallake ta, na kasa tsallake ta, gashi na kasa tsallake ta. Rayuwa za ta bani ke yin dare rabo za ya rantse, tunda kin min da shi cikin zuciya ina za na kwance. Ya saka ba na ji ba na gani kamar za na zauce, tausaya mini ki ce kina so na inga ke za na yi wa kwalliya. Tun aran farko da na fara ganin kin zo za ki wuce, gashi kin sha ado cikin kasai da ina za na mance. A kallo guda ta sace zuciyata a ƙarshe, gashi kin bar gangan jikin anan kin wuce mini da zuciya gida. Dare kin sani gari za ya waye, gashi na zama tura kumi da akala ina za na ɓoye. Na kulle zuciyata ga makullin ki boye, ki san mallake da ke zan ji daɗi da ganin tare. Sanki ya da zuciya shiga ya bi sassan jiki da jijiya, dukka mata ba za na gansu ba ko suna so ba za na bi su ba, sai da ke